Assalamu barkamu da warhaka barkamu da sake saduwa da ku a Zakiza TV Hafsat Zaki sunana kuma kamar kullum nake kwararo bayani jama'a maskalanmu wato abinda zan yi magana akai wannan satin shine magana amana amana dai abu ce mai wahala kuma amana mun san cewa tana da wuyar riko amma kuma kamun kai ga wannan wato wuyar riko a cewa ne ya ci amana wani ya yi mini ya kamata mu tun farko mu da muke bada amana mu tabbatar da cewa mun san amanar me muke bayarwa saboda idan ba mu san amanar me muke bayarwa ba ana za a samu matsala kuma ana kan samun matsala kuma har yanzu akwai matsaloli da yawa saboda mun san irin amanar me muke bayarwa na farko kana da aboki wanda kun kai shekara 20 da shi ko kun kai shekara 15 wani amma kai shekara 30 wasu ma zaka ga iyaye ne sun kai wurin shekara 40 suna tare ko shekara 50 kuma duk amanar da ka ba abokinka zaka ga ya rike maka ita idan ka bada amanar kuɗi zaka ga ya ajiye kuɗin nan idan ma bashi kake so zaka iya jira ka ce aje gidan wani a karɓo min kuɗi kuma zai bayar idan ma kuma yau wata matsala ce zaka ce ku je ku kira wani zai zo ya tsaya maka zai fitar da kai saboda akwai amana a tsakaninku kuma akwai yarda amma babban matsalar da ake samu a yanzu shine ba mu san irin amanar da muke bawa mutane ba sannan kuma idan aka samu matsala sai a ya kasance mun zo muna ta kuka muna ta tsokace muna meme tun farko ya kamata ka duba kai tunani ka san irin amanar da zaka bayar idan baka san irin amanar da zaka bayar ba dole ne a dinga samun matsala mutum ne yana nan yana tare da kai ka san cewa ya rike maka kuɗi ya rike maka wato wani harkan kasuwancinka idan ka bashi kuɗi a je ya rike wayannan duk suna da kyau amma mu daina ɗaukan wato a je nama muna ba mu kura wannan babban matsala ce babban matsala ce sosai wanda ni har yanzu nan na kasa ganewa ya za a yi a ce kana mutum kana magidanci ka ɗauki amanar ƴarka ka ba wa abokinka ko ka ɗauki amanar matanka ka ba ma abokinka haba dan Allah da annabi haba mana da Allah ku rinka yin abu da tunani mana ya za ka ɗauki nama ka miƙa ma kura ka ce a jemu kuma ka yi tunanin cewa wai kura ba zai ci wannan naman ba ya za a yi haka ta faru ai ba zai taɓa yiwuwa ba in ka ba wa da kura a jiyar nama dama ka tabbatar kai ma dai kawai dai ka san abin da ka aikata mu mata ba a bada a jiyarmu kada ku bada a jiyar matanku kada ku bada a jiyar 'ya'yanku idan za ka bada a jiyar matarka ka ba wa mamanka ko yayarka wannan iyakacin gaskiya kenan baka dauki amanar matarka ka ba a wajen ka to abokina wallahi zan yi tafiya eh da Allah ga madan nan a ringa kula min da ita kai ya rasulullahi eh gaskiya tsakanin Allah haka kai wannan ganganci ne kuskure ne babba sosai sosai saboda kun san cewa an gaya muku ana ƙara gaya muku malamai suna ƙara yin wa'azi akan irin wa'annan abubuwa saboda idan mace da namiji su biyu shedan shi na tsakiya na uku bi haba ya za ku ce wai kuna manta da wayan abu wannan abin ganganci ne saboda ko da bai niyan cin amana ba ita ma bata niyan cin amana ba idan har yana dan zuwa yana duba ta a to wadan ya kina lafiya ya yara babu matsala ne ko daga nan lokacin zai fara ganin kai matan nan fa ashe haka take ka ji hips din ta sun kai mata wani ta hadu daga lokacin zai fara samun tot na banza wasu abubuwan banza su fara shiga kan shi ko da baya mata wannan kallon saboda yanzu ka riga ka bada dama sannan kuma shi din zai ƙara shigowa ya ƙara shigowa ya aikin su ku daina bada a jin matan ku wayannan ba wannan ba tsani bane mata ka ta zauna idan kana ganin baka so mata ka ta zauna ita kadai to ka tura ta gidansu ta je ta zauna a gidansu in ka dawo sai ta dawo ko ka tura ta gidanku ta je ta zauna a gidanku amma ma ka ce wai abokin kai zai ringa kula maka da matarka ayayayaya duk abin da ka dawo ka samu kai ka shuka shi kuma idan kuna irin wayannan abubuwan ku daina kuka da mutane a'a mata ba a bada ajiyar mu bin da kayan marmari ne mu ya za ku dai Allah maka da gaskiya zan daina dariya yanzu nan kayan marmari ne mu ya za kai ka dauka ka bada ajiya ku daina bada ajiyar mata ko ku daina bada ajiyar mata ko ƴaƴan ku shi yasa ake samun zaka ga aboki ya je ya lalata da matar abokinsa ko kuma aboki ya je ya samu ƴar abokinsa ya mata ciki ku daina bada irin wannan dama ya tsaya idan zaka dauki amanar mace ka ba mu mace ka dauki amanar namiji ku dinga kiyayewa dan Allah dan annabi saboda a ringa samun zaman lafiya sai kaga abokantaka ta shekara 20 ta shekara 40 ta lalace saboda ka ce ya kula da matarka ko ka ce ya kula da yarinyarka dan Allah dan annabi ku kiyaye mu ba a bada amanar mu ba a bada ajiyar mata dan Allah dan annabi ka batta ta zauna a gidanka ka batta ta zauna a gidansu saboda haka jama'a masu kallon mu a hotar lafiya Hafsat Zaki suna na kuma idan nayi kuskure ku yafe ni.